kai da Allah yan Kaduna, da Allah yan Kaduna stop writing da Allah, stop writing haba da Allah. Wannan wani irin abu ne haka? Ni ne da naku Abdul MDK daga kasar Egypt, ku fara gabatar da kaina. Egypt yawwa. Yan Kaduna me haka? Ku kawai ala kulli halin ku ba ku da wani abu, ba ku da wasu abokan rigima sai yan Kano. Ku kawai rigima ba za ku yi da sa'annan ku ba, dole sai waɗanda suka fi ku. Ku dole sai waɗanda suka girme ku suka yi muku nisa, wanda tazarar ku tsakanin mu da ku fa tazara ya kai daga nan fa zuwa sama fa. Ya kai daga nan zuwa bangon duniya, irin nisan da muka yi muku a duniya na komai da komai. Ku ba ku da kawai saboda Bilal an yi shira da shi kawai akan ya ce kawai shi ya riga ya wuce gurin, shi yanzu ya fi karfin ya tsaya wani comedy da wani waye da na gulda ko wani waye. Ba ma haka ya faɗa ba fa, kawai ya faɗa abu ne fa bisa ra'ayinsa. Shikenan kawai mutum ba zai faɗi ra'ayinsa ba dan suna abokanai, shikenan ba zai faɗi ra'ayinsa ba. Kowanne irin abu ne da ku haka, ɗan ƙaramin abu sai ku kwaso, sai ku ce Kano, waye da waye Kano. Wai kawai shikenan mu kawai don mun riga mun yi zarra kawai shikenan kawai ku ba ku da wasu abokanan rigima sai mu. Ku je ku ringa tare abokanan ku mana. Ai akwai garuruwa waɗanda sa'annin ku ne. Ai Kano ta fi ƙarfin ku. Kai ta ba ku wajen gida dubunnai ma za a ce. Kano ai ba sa'ar ku bace da Allah. Haba, ku je ku nemi sa'annin ku mana. Ku kawai dole ku kawai sai an ji ku a duniya. Kun san sai kun taba Kano ai martaba ku take ƙara kankaruwa. Shi yasa kuke taba ta. To akan ya kai ba ma Bilal ba, ni ma na faɗa, ni ma kaina abin da na san na wuce da shi, na riga na wuce da shi wallahi. Allah wallahi. Akwai abubuwan da na riga na san na wuce su ba zan maimaita ba. Kana ji ko? Maimaita aji sai da kiki wallahi. Allah wallahi.